ليس بأمري وحده وحده الإسلام والقول. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله من حمد الجميع. شكرا محمد صلى الله عليه وسلم بالخطاب. يجب أن يجب a cikin babu birrul walidaini wasilatul rahimi ko babu birrul walidaini wasilatul arhami, babin da yake bayanin biyayya ga iyaye da kuma sadar da zumunci, bayani a kansu. Kuma mun karanta ayoyi da malam Allah ya rahama ya kawo, mun shiga cikin hadisai. Darasin yau shine darasi 153 a wannan rana ta 25 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ranar daidai da 16 ga watan 11 Nuwamba shekara ta 2025 miladiya. Hadisin ko da za mu tashi a kai shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wanda hadisi ne da Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala khalaqa al-khalqa hatta idha faragha minhum qamat ar-rahim faqalat hadha maqam al-a'idh bika min al-qati'ati, qala na'am ama tardayna an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki, qalat bala, qala fadhalika laki. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر نعم ومن شو نعم وعنه أيضا مين كان من شيء تو wannan wancan babin ne ya dauke ni wajen shirasa. وعنه أنكر بودك وعنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، متفق عليه. حديث أبو هريرة رضي الله تعالى عنه من الله صلى الله عليه وسلم يجي من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، دون دي إيماني دا الله نرانا اللاهرة فليكرم ضيفه، تو يجرم ما باقوانسا. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر، duk ko wanda ya imani da Allah da ranar lahira falyasil rahimahu, ya sada zumuncinsa. Kuma kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira khairi ko ko ya shiru, muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim. Duk da babu ambatan falyasil rahimahu a ciki, kuma da inda yace falyaqul khairan aw liyaskut a cikin wancan hadisin da ya gabata. Imani da Allah kamar yadda ya gabata wancan hadisin, da imani da ranar lahira shine zai sa mutum ya aikata waɗannan abubuwa. Imani da Allah saboda Allah ya yi umarni, imani da ranar lahira saboda idan mutum bai yi ba ya san cewa akwai sakamako, akwai abin da zai biyo bayan waɗannan abubuwa. Saboda haka shi yasa suke zuwa a tare, al-imanu billahi wal imanu bil yawmil akhir. Tun zai yi imani da Allah ya yi shigantakar da yake so, sau in ya san babu tashin alkiyama kenan. Amma idan ya zamanto akwai sakayya, akwai yawmuddin, ranar da za a yi sakayya, to zai zamanto in bai kibari dan Allah ba, wanda shine kololuwar ibada. Dan da ibada da barin abu kololo, wato mataki ne. Akwai wanda zai bar abu saboda tsoron abin da zai faru a duniya, shi yasa aka sa ukuba ko haddi a duniya. Wani ba dan lahira yake jin tsoro ba, a dan abin da za a yi a duniya ne, shi yasa aka samar da haddi. Da ba dan haka ba sai a ce a bari kawai gaba ɗaya a tattara a je can. A wani shi na duniyar ya fi gani, saboda abin da yake gani da shi yake yin hukunci, karfin imaninsa bai kai wannan na lahira ba. To wannan sai a tsemar da haddi, a yi ukuba, a yi kisasi a duniya. Wanda kuma yi wa Allah biyayyarsa tsoron cewa kar abin da zai faru a lahira ne, saboda haka sai ƙi, saboda ya san cewa akwai azaba, akwai hukunci. Ƙololuwar wannan kuma shine wanda yake barin abu dan Allah din, dan kunyar Allah, yana jin kunya a ce Allah yau ya ganshi a wannan yanayi, to sai zaman to ba zai ba. To wannan kuma ƙololuwa kenan. Wannan kuma shine bayan Allah na gari suke yi, saboda tsoro, kunya da suke ji cewa yau in an gamu da Allah
Allah ya sanya wa mutum hijabi daga mutum sai shi sai ubangiji, ya ce ka tuna rana kaza ka yi kaza, to kunyar wannan ranar sai ganin cewa kai ba zan aikata wannan abu. Gara ya zamanto duk abin da zai faru ya faru da wannan kunyar, garan bar abin da duk zan samu a duniya. To wannan kololuwa kenan, wato manzilatul haya. Idan mutum ya karanta madarijus salikin ibn al-qayyim yayi bayani a kansa, kuma zai zo a nan gaba takila dan bayani kadan ya gudana akai. Amma wannan mataki ne za ga cewa mutane waɗanda suke bayan Allah zababbu na gari suke bari. To saboda haka wannan ana maganar mataki na tsakiya. Mutum ya yi imani da Allah, to ba zai bari don kunyar Allah ba, ya bari don tsoron azabar Allah. Yawmil akhir kenan. Falyukrim bayfahu, ya girmama bakonsa, ya girmama bakonsa. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka ya gabata a can, ikram ba wai in an ce ka girmama mutum, girmamawa ba yana nufin wani lokaci girmamawa na zuwa ya haura matakin kyautatawa. Ba ka iya kyautatawa mutum amma baka girmama shi, ka bashi kuɗi, ya zo gidanka ya yi sallama ya yi waye, ce to shikenan Allah ku je ku bashi kaza, ku je ku ce mar kaza, shikenan kaga kai mar, ka kyautata mar, ka bashi abin da ya zo na bukata amma baka gan shi ba. Sabanin misali ya zo ka yi maraba da shi, ka yi haba da shi, girmamawa kenan tare da kyautatawa. Saboda haka kyautatawa mataki ne ƙasa da matakin girmamawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyukrim bayfahu. Shi yasa wajen maraya ce ba ce aka wato ka abin nan dinsa ba ce wato kai mar abin da ya zamanto yayi ba ka ma san da shi ba. Ubangiji subhanahu wataala da yazo wato fada akan wannan abin sai ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim. Girmama shi ya ce kai, ba ce ai ka kyautata masa ba, girmama shi. Ya zo kaza wataƙila ka shafa kansa ka yi waye, wannan girmamawa ne. Amma kyautata shi ne ka ba shi abinci, ka yi mar kaza wataƙila ma baka san da zaman kai dai kawai ni alhamdulillah ina taimakawa waɗannan marayun, ka kyauta ba abin da kai mai kyau ne, amma bai kai martabar ikram ba. An fahimci abin da yake nufi? Yawa ikram na maraya shine ka gan shi, ka girmama shi, ka ga cewa kamar misali in ka girmama mutum, wani lokaci kana girmama mutum ne saboda kana tunanin me kamar ya fi ka matsayi ko misali mutum ya girmama mahaifinsa, ya girmama shugabansa, kamar kana ganin matsayin wannan ya kai a wajen Allah. Kila lokacin da za ka yi na maraya kana tuna cewa mafiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan matakin ne da shi. Saboda haka za ka tuna cewa kana girmamawa, saboda tunda Allah ya zaɓar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, lalle akwai wani abu a ciki wanda ya zamanto ya kamata ka girmama. To shi ma bako in ya zo sai ka girmama shi. Falyukrim bayfahu, saboda baka san matsayinsa a wajen Allah ba. Ai muna jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani lokaci zamu zo mu yi sallah mutum 100 su taru, amma Allah ba zai karbi sallan wasu idan rikila wani mutum ɗaya daga cikin mu. To baka sani ba wannan bakon da ya zo shine dalilin wannan ɗayan. Falyukrim, ka girmama shi, ka girmama shi. Ko kuma ya zamanto lokacin da ya zo din ya zamanto bako yakan zo ne tare da girmamawar da Allah subhanahu wata'ala ya mar, baka san abin da zai zo maka da shi ba. Wataƙila girmamawa na ita ce za ta sanya ya zamanto falyukrim bayfahu, ya girmama bakonsa, ya girmama bakonsa. Wanda kuma yi imani da Allah falyasil rahimahu, ya sada zumuncinsa. Sada zumunci ya gabata a can baya, abubuwa ne da dama. Daga cikin waɗannan abubuwan wanda zai zo a cikin hadisi wanda Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayanin waɗansu yanda suke yi shine ziyara. Mutum ya ziyarci ɗan uwansa na nesa, wannan sada zumunci ko. Daga cikin abubuwa shine ciyarwa, shi ma zai zo a cikin hadisi, ka ciyar da su, ka bashi abinda, wannan sada zumunci. Daga cikin sada zumunci na dangi shine kyautata musu, kyautata da ma'anar kyautata. Misali ka saki fuskar ka, kai musu magana, kai waɗansu abubuwan, ko da misali ba yanayin da wannan ɗaya daga cikin wato hanyoyi ne na sada zumunci. Daga cikin sada zumunci ne yayi musu damuwarsu, sun fada cikin damuwa ya zamanto kai ne gaba. Mun karanta a can bayan da Jubair ibn Mut'im yake cewa dan Abdullahi ibn Zubair yace bashin da ake bin ku nawa ne, yace in ka gaza ka zo wajena, in abin ya kudin bai kai ba ka zo wajena. Ko mun faɗi kudaden miliyoyi ne,
na wato na kudade masu yawa na dinari. To wannan shine yaye musu damuwar, yana nan ko baya nan ya zamanto waɗannan ƴan uwana ne zan zamanto in yaye musu wannan damuwar. Falyasil rahimahu, ya sada zumuncinsa. wa kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗa alkhairi aw liyasmut, ko kuma idan ya ga cewa ba zai iya faɗa alkhairi ba to kai faɗi sharri. Kaga wannan mu a wannan zamanin da yafi kamata kenan mu yi ta maimaita falyaqul khairan aw liyasmut, saboda ba ma iya jurewa yanzu. Sai zamanto da yan waɗanda ba yan wannan generation din ba da yan generation din annawa, yan generation din Gen Z da wanda suke alpha din nan da yanda su bature suke kiransu, waɗannan yan Gen Z din nan da yan alpha din nan su ba san cewa yafiya ba, saboda wato ideology din da aka koyar a makarantu, wanda ɗaya daga cikin inda mutum zai ma to ya ake samun canji a makarantu ne da tsarin syllabus da tsarin duniya. Yau sai a canza, yau kuna boomers ku tashi daga boomers, yau ku tashi silent waye ku zo ku koma waɗansu generation one generation. Yawanci shekara 20-30 ne za a zamanto a canza al'umma, zai zamanto a canza wasu tunani, a canza waɗannan abubuwan. A syllabus ɗin ku an cuccusa waɗannan abubuwan baka ankara ba, sai zamanto kai. To yan Gen Z su a ka'idar su kawai komai za ka iya tagawa. Haka ce maka za ka yi ce a saboda me. Bari ba ku misali yadda za ku iya gane. Misali a nan garin da yawanci ma labari muka jin da ba mu samu ba. A nan garin akwai waɗansu waɗanda suka yi ƙungiyar siyasa, komai ka gaya musu sai su ce naki ban yadda ba. Kawai haka aka juya, haka aka training ɗin ƙwaƙwalwarsu, kuma hakan nan suka karɓa. Kuma yawanci 'yan Kano ne, su ne 'yan Nefu. Komai aka je musu sai je kawai naki. Kawai ba mu yadda ba, sai an yi rigima waɗannan abubuwan. Ya aka yi suka koyi wannan abin? Haka ɗabi'ar mutanen kawai take, a ba haka bane, saboda an canza musu wannan tunani. To inda yaro yana zuwa makaranta, to akwai irin waɗannan abubuwan a cikin syllabus, sai ya zamanto a hankali, sai ya zamanto shi ma ɗan wannan generation ɗin. To manya ma kuma yanzu haka ne, da ga da an yi wa mutum abu zai ga cewa wato abin da ake kira al'ana da larabci, ana ni kamar ni din nan, mutum ya ji a cikin zuwa kamar ni din nan, ego da bature yake cewa ego din nan. Wallahi ba zan yadda ba. Sai ga mun yi akan titi, mun yi a gidanmu, mun yi a ko ina, wannan ana din ta hana mu faɗa alkhairi. In ya faɗa sai na rama, ai shi ya fara. Tila ma yace yana da aya wa in aqawtum fa aqibu mithla ma uqibtum. Duddura mara shi ya fara dura mun, ni ma na duddura mara. Amma faɗi aqul khairan aw liyasmut ya kamata ya zamanto wato wani abu ne da ya kamata mu fara dawo da shi cikinmu, saboda ya fara salancewa, manufa ya fara kaucewa a cikin al'umma. Hawan tsakanin a cikin gidaje ne, tsakanin wa da kani, sai ga abin da da faɗa zai iya yin shiru, yanzu zai ce ai ba haƙƙinsa ba ne. Wataƙila ma sai kawo maka aya ce ai ba kaza wataƙila ya kawo maka wannan sun wani ma mutum ɗaya da aka samu a can da ya yi, sai ya bar mutum miliyoyi da suka yi sai kafa hujja da mutum ɗaya cikin waɗannan abubuwan. To gaskiya ya kamata ya zamanto a yi ƙoƙarin rayar da waɗannan abubuwan. Mutum ya iya yin shiru, mutum ya iya, yana da wahala, amma mutum ya saba za a ga cewa kuma ya wuce. Na taɓa ba da labarin cewa Siddiq Hassan Khan ɗaya daga cikin manyan malamai ne na Ahlus Sunna, yana da Ar-Rawdan Nadiyya, a ɗan Indiya ne a Rawdan Nadiyya, kuma sarki ne. Da sarakunan Indiya musulmi ne, sai da bature ya zo ne sannan ya kauda duk irin Taj Mahal su a nan da aka gina duk musulmi ne suka gina. To shi sarki ne, an ce bai taba wato kare kansa ba. Wani ba da zaka zo ka ce mar kai kaza ne, dan iska ne, kai kaza kai kaza, ba zai kare kansa ba. Ya ce a wallahi ba haka bane, ai kaza da kaza bai taba yi ba taba samu a tarihinsa yayi ba. To kaga wannan abu ne mai wahalar gaske ya zamanto mutum ya kai wannan matakin, amma mutum ya fara gwadawa, in an yi ka kyale ka gani, in an yi ka kyale sama abubuwa za ga cewa da Allah subhanahu wataala ka'idarsa ba a yin abin da ba daidai ba sai ya bayyana. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Abin nan sai ya zo, kawai ka bari lokaci ne zai zo. To kawai gaggawar lokacin sai ya zamanto sai mutum ya fitar da shi. Haka wani abin sai bayan shekaru 10, ashe abu kaza da aka yi din nan ashe kaza ne.
to wannan daɗin da mutum zai ji ya fi akan cewa ya ɗau matakin da ya ɗauka a wancan lokacin, domin wato tsayirar wato nahiya ne na tunzirawa, intimidation ne. To idan ku aka yi tunzira ka za ka yi yin abin da ba daidai ba, wannan sai ya zama to an rubuta wannan a cikin laifinka. Hadisi na gaba shine hadisin shi ma na Abu Hurairah ne radiyallahu ta'ala anhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى خلق الخلق حتى إذا فرغ منهم قامت الرحم فقالت هذا مقام العائذ بك من القطيعة. قال نعم أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت بلى. قال فذلك لك. ثم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا إن شئتم قال عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فعصمهم وأعمى أبصارهم. متفق عليه. وفي رواية للبخاري فقال الله تعالى من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته. wannan hadisin na Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin hadisai masu girma a sada zumunci kuma masu ban tsoro a cikin wato sada zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala, hakika Allah mai girma da buwaya, khalaqal khalqa, ya halicci halitta, hatta idza faraga minhum, bayan ya kammala halitta gaba daya, qamatir rahim, sai zumunci ya tashi. Da larabci zumunci mace ce, ni za ka ce qamat, zumunci rahim mace ce. Qamatir rahim, sai zumunci ya tashi, ko da za mu fassara da Hausa, qamatir rahim, sai zumunci ya tashi. Faqalat, sai zumunci ya ce hada muqamul a'ibi bika min alqatiyati, wannan tsayuwar da nayi tsayuwa ce ta mai neman tsari da kai ga wanda zai yanke ni, wanda zai yanke ni ina neman ya Allah kai mun maganin sa, ina neman tsarin ka da shi. Sai ubangiji subhanahu wataala sai ya ce na'am, ya ce kwarai kuwa, amma tardaina, shin baka yarda ba kai zumunci an asila man wasalaka, duk wanda ya sada ka in sadar da shi da rahamata da jin kaina da komai na wanda yake mai kyau. Wa aqta man qata'aki, in yanke wanda ya zamanto ya yanke wannan zumuncin, duk wanda ya yanke zumuncin kuma in yanke shi. Qalat bala, sai zumunci ya ce ya Allah na yarda da haka, na yarda da haka. Qala, sai ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fadhalika laki, to wannan na baka zumunci, na baka wannan, duk wanda ya sada ka zan sadar da shi, duk wanda ya yanke ka zan yanke shi. Kuma kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya ƙara karfafa wannan hujjar abin da ya faru din tun asalin halitta, sai yace iqra'u in shi'tum, ku karanta mana in kun so ku karanta a cikin aya. Fa hal asaitum, to hal shin kuna ganin idan ya zamanto asaitum in tawallaitum, in kun bada baya an tufsidu fil ardi, ku yi barna a ban kasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yanke zumunci da yake tsakaninku, to wanda ya aikata haka ula'ika su ne waɗanda la'anahumullah, Allah ya tsine musu. Fa sammahum, sai ya toshe musu kunne wanda za su ji alkhairi, wa amma absarahum, ya dode gannansu wani ba za su ga alkhairi ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Fi riwayatin lil Bukhari, har riwayar Imam Bukhari, Allah ya ce fa qala Allah ta'ala, ubangiji ya ce man wasalaki wasaltu, wanda ya sada ki ko ya sada ka matsayin zumunci, wasaltu zan sadar da shi. Wa man qata'aka qata'aki qata'tu, wanda ya yanke zumunci zan yanke zumunci. An ba da tambaya tukuna, me yasa sada zumunci ya zo a maganar biyayya ko kyautatawa iyaye? Me yasa malam ya hada zumunci da kyautatawa iyaye? Mutum zai bar gida don ya je sadar da zumuncinsa da kai kakai. Ok, iyaye kana nufin zumuncin da iyaye ake nufi a nan?
kai shine na'am waɗanda suka danganci iyayen idan ka kyautata musu zai faranta na ja wanda ya danganci yayin in mutum ya kyautata musu shi zai zamanto ya wani ba wani na'am al'irku da sas wani ba saboda al'irku da sas shine wani fa kamar a ce wato shi jini na so yake wani ba zai shiga cikin wani abu nan wannan akwai sada zumunci na'am illa bi su sai da iyaye bayan su bayan ba sa nan a sadar da zumunci takila saboda haka shi sama lai hada zumunci da waye na'am su ne asalin zumunci waɗanda abin da aka faɗa gaskiya ne amma su ne asalin zumunci saboda arrahim shine kamar mahaifa aina mahaifa take a cikin mahaifiya ko mahaifi arrahim mahaifa arrahim zumunci saboda haka zumunci na faruwa ne daga mahaifa da take cikin mahaifiya wa yake sanya abin da yake cikin mahaifar ya zamanto ya zama abin da ya zama uba ko ba haka bane sai ya sa wannan wato dugon maniyin sai ya haɗu da wannan kwan a cikin wannan mahaifar za a halicci wannan abu saboda haka su biyu su suka haɗu suka samar da waɗannan abubuwa to da suka samar to duk abin da yake ya dangantu tunda idan kawai ko yadda bature yake faɗa yana cewa idan namiji ya kusanci mace akwai wato wani tambari da ake signature din nan ya zauna kenan shi yasa ita mace ba a son ya zama ta san maza da yawa saboda kowanne sai ya bar wannan signature an bai abin da yake nufi wannan scientifically suka tabbatar da shi duk yayin da ta yi aure ko nawa ta aura waɗannan signature ɗinsu kamar ka ce stampi a jikin ya zauna dindindin ba zai tafi ba yana nan a jikinta ko sun rabu ko sun zamanto to wannan signature din yana nan to wannan signature din da namiji yayi ka gane ya haɗu da wannan kwannata da waye sai aka halittar da shi a cikin mahaifa ita ce ma'ajiyar to wannan mahaifar mutum biyu ne suka samar da shi ai shi yasa ma ko chromosome sun ga za ga cewa nan 20 da waye ne aka zaka hada zai zamanto ya baka 46 haka ne ko yalla bai ku ne masu harkar likitanci saboda haka nata da nasa ne duk yaron da aka haifa dukkan mu iyayen mu rabi ta 23 ko 23 na mahaifina ne 23 na mahaifiyata ne ko ga ko duk tsanar da mutum yayi wa mahaifinsa to kansa yake tsana wannan yanda bature zai tabbatar kenan ba wai ma in dai mutum ya tsani mahaifinsa to ya tsani bangaren sa ne rabin sa ko ba zai shi sa ba zai taba zama daidai ba wanda ya tsani mahaifiyarsa ba zai taba zama daidai ba saboda kamar mutum ne ya ce kawai ba na son kaina wallahi na tsani kaina ganin kayawa to wannan wato tambarin da aka yi sai zamanto daga uwa da uba duk wanda aka ce ka sada zumuncinsa yana da alaka da wannan mahaifar ko da yana da alaka da mahaifiyarka ko yana da tambarin mahaifinka waɗannan su ne suka haɗu suka yi zumunci shi yasa malam sai ya gwama maka su to da aka gwama maka su kaga idan aka zo arrahim asalinsa idan aka haifa anan aka zauna anan aka yi signature din wata 9 din nan da aka yi ai rubutu ake ta yi har sai an rubuta waɗannan abin nan chromosomes din da duk waɗannan abubuwa duk abin da kake na ɗabi'ar ka waye ɗinka ba kama bane kawai ai da kakanka na 100 ko na 1000 in kana da kaka 1000 sai an ɗauko waɗannan fa an shigar da shi ko manzo Allah ne ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam sai yasa wani mutum ya zo ya ce ya rasulullahi ni kaza matata gashi nan ta haifi wani wanda bai kama da dangin mu ba ko baki ne gashi nan su kuma farade ne sai manzo Allah ya ce mar kana da raƙuma sai ya ce kwarai ko ina da raƙuma ya rasulullahi ya ce ya kalolin sai ya ce jajaye ne ya ce akan samu baki ya ce akan samu baki ya ce to ya aka samu baki wanda jajaye ne sai ya ce la'allahu na za'ahu irq
wannan wato wannan abubuwan da zaka ce kamar chromosomes ne suka kewayo na can kakan sai ce wataƙila a can wani kakan wannan raƙumin akwai wanda yake wannan kalar ne shine sa ya haife shi yace to kamar haka shi ma dan naka ne. To kaga kenan idan ya zamanto baka sadar da wannan ba ka yanke mi wannan wato salsalar wanda za ka yi cewa chromosomes sun ne sun haɗu tun daga can har zuwa can sama wa in ala ya sa a gado za a ce maka mahaifi wa in ala ko da ya kai na 1000 ne zai gaje ka in yana rayu inda a ce zai gaje ka ɗa kuma wa in safala ko da ya kai na ƙasa 1000 jikan ka za a ce maka ɗanka ne. wani bayani ne yake son yi saboda mutum ya fahimci yadda zumuncin dama daga uwa da uba ne. to sai zamanto wani ko wata sai ta yi ƙoƙarin janyo dalilin da zai sa ya zamanto ka tsani mahaifiyarka ko kuma ka tsani mahaifinka. An fahimta? An yanke zumunci ko ba yanke ba? An yanke asalin zumunci zaka ce. Asalin zumuncin, saboda idan an ce zumunci kamar yadda bayanai za ku ga cewa aka yi bayanin sai ake tafiya nisa, amma asalin zumuncin uwa da uba ne. Duk abin da zai janyo ya zamanto ka tsani mahaifinka, duk abin da zai janyo ka tsani mahaifiyarka, wani ya zamanto ya assasa shi to ya yi silar yanke zumunci. An fahimci wannan? An fahimta ko ba fahimta? Yawa da ila an tafi nesa ne saboda gara a dawo asalin tushen zumunci. Saboda yana faruwa ne da sai ga mutum yanzu watakila wani dalili ya janyo mahaifiyarsa abin nan matar ta su tara su sai ya je watakila dangin ta sai su ce a ga wanda yake so ya aura ita shi kuma ya ce a ba zai aure ka ba sai a cikin dangin sai je auro sai su hada shi sai su hada ƴaƴansa da shi da wannan matar saboda a tayar da hankali kar ya zauna. ƴaƴan su fara yi mar rashin mutunci, su fara yi mar basu kaza, su kawai an zo an yi musu kaza, an yi musu kaza, an yi musu kaza. To wannan mutum ya tabbatar cewa ya yi musharaka mafi girma a wajen yanke zumunci, mafi girman ma zumuncin, asali tushen zumuncin ma mutum ya kama ya tumbuke. An fahimta? Saboda haka uwa da uba ɗin wannan duk wanda zai zamanto ya shigar da wata magana wanda zai zamanto a bata to shine farkon wanda ya kamata a yaka, saboda shine farkon wanda zai ɗora mutum akan yanke zumunci. An fahimci abin da nake nufi? To saboda haka za mu koma me zumunci ya tambayi Allah subhanahu wata'ala. Me zumunci ya tambayi Allah subhanahu wata'ala shine ubangiji manufa bayan an gama halitta zumunci sai ya miƙe. Ya Allah ina neman a yi min wannan kariyar, a bani wannan kariyar ga duk wanda zai yanke ni. Allah ina so a nemi ukuba mai zafi a yi maka. Ubangiji kuma ya dau alkawari kan cewa zumunci za ka yarda, in alarci ne za ki yarda a kan cewa duk wanda ya yanke ki ma in yanke shi, da yanke mar albarkar duniyarsa da lahirarsa. Duk abin da mutum ya tabbatar sadarwa ne a can baya lokacin da muka yi magana akan sada zumunci lokacin wallazina yasluna ma amara Allahu bi an yusala yakhshawna rabbahum yakhafuna su'al iqab. Wannan sada duk amara Allahu bi an yusala, abinda Allah ya ce a sadar to wannan duk wannan abin idan mutum ya yanke zumunci Allah zai yanke masa shi. Bai yanke masa shi. To mafi girman yankewa kuma shine a lahira. Sai mutum ya zamanto duk ashe abin da yayi kuma an yanke. Allah ya yanke babu shi ma ashe gaba daya ya zama haba'an mansura. Wanda kuma ya sada ubangiji yayi alƙawarin cewa zai sadar da wannan. Zai sadar da wannan abinda Allah subhanahu wata'ala yake so a sadar din. Shi yasa ubangiji subhanahu wata'ala da yazo a cikin ayat suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa fala saytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi. Zaka cewa duk yayin da Allah zai maganar yanke zumunci kamar yadda ya faɗa nan da cikin suratul Ra'd, zaka cewa Allah sai ya yi maganar ifsad fil ardi. Alladhina yaqtahuna ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ardi. Fasad barna a ban kasa kana so sa yanke zumunci shine asalinsa.
to yufsiduna fil ard suna yanke abinda Allah ya ce a sadar, kuma suna yanke wato ba sa sadar da zumunci. To ubangiji subhanahu wata'ala ya ce in dai mutum ya yanke zumunci to Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa. Ulaika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine wa. Fa sammahum, rilai kakkai mamaki ka ce a ta ko dan za a zo a yi musu nasiha in sun kisa da zumunci in ce Allah duk abin da aka yi ba za a yi ba, kawai ni na yanke hukunci na ba zan yi. Ta kakkai mamaki Allah ya ce marfa sammahum, Allah ya kurumtar da su daga jin alkhairi, an yanke masa wannan alkhairin ba zai ji ba. Ya ga alkhairin wanda yana kallon waɗansu suna amfana da alkhairin zumuncin shi kuma zai amfana da shi ba, a'a ma absara. Idan mutum ya ga kansa a wannan sai ya zamanto sai ya fara kuka, a ce an faɗa mara akan sada zumunci ya ga cewa kai ne sai na yi wannan, sai mutum ya guji kar wannan ayar ko ta hau kansa. Allah ya kiyaye. Wannan misali akan ɗaya daga cikin hatsarin sada zumunci kenan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alkawari cewa duk wanda ya sadar da zumunci Allah zai sadar da shi, wanda ya yanke Allah zai yanke shi. Yankewar ya zai abubuwa daban-daban da yawa wanda mutum zai iya tuna su, duk abin da ya zamanto Allah yana son Allah ya sadar da shi na alkhairi Allah zai iya yankewa. Saboda haka kar mutum ya shiga rikicin da ba rikicinsa ba. Akwai wani ba Allah yake ban labari yana cewa tsakanin wa da kani ne wato ba a shiri, su kuma iyayensu ne, amma wannan rashin shirin wa da kani din ƴaƴansu kamar ba sa yi, a ruwansu a ciki. A na ruwanka tare kuka zo da su kuma sun fi ka kusaci, saboda kai in sun rasa ɗansu za su iya samun wani inda za su iya yin aure, amma in sun rasa yan uwa, in ka rasa ɗan uwanka yanzu galiban a cikin ba wanda zai iya mai da shi. Wata da ka gansu baka san irin wahalar da aka sha a kan, saboda haka ba rigimar ka bace. Ai ba ni ma baya uba na magana, ni ma na je neman magana, na ruwanka. Ka yanke zumunci, saboda idan mahaifinka baya yi wa mahaifinsa magana, wannan bin Allah ne? Biyayya ga Allah ne? Sada zumunci ne? To kai ma zai gaje tunda an ki wa Allah biyayya din, ni ma ba zan yi wa Allah biyayya ba tunda wani ma ya ki wa Allah biyayya. Ai ba haka fikihun yake wa addini. Fikihun shine ya za ku yi ku dawo da su ya zamanto su koma suna magana. Ba wai ka zo wanto kai ma ka goyi baya ba, ai ba goyon baya a sabo. An fahimci abin da yake nufi? Saboda ana yi, anan suna yi kawai sai su shiga rikicin da ba rikicinsu ba. Akwai rikicin waɗanda ba naka bane, rikicin uwa da uba ba naka bane, duk rigimar da za a yi babu, saboda kowanne Allah zai iya tsiye ka a kansa ko ba kai ya fita ba. Rikicin yan uwa a junansu wanda kai kana da alaka da su ba rikicin ka bane, kai kokarin kai abu sauke haƙƙin da yake kanka, amma kar ka shiga ciki. Kan ka ci ai wani tunda baya wani ni ma bari shiga je yin wani, ba haƙƙin ka bane. Wa galiban irin waɗannan za ga cewa idan mutum bai biye musu ba zai ga cewa shi zai dawo da zumunci, galiban zai dawo da zumunci. Wanda zai iya tambaya ce to ai wani idan mutum yayi babansa fa sai ya tsane shi, ko ya ce zai tsine masa, ai ba a tsino akan sabo ai, ai tsine wana Allah ne ya ce kai zai tsine wa mutum, wannan tabbas ne. Ulaika alladhina la'anahumullah, ko kai baka sada zumuncin ba Allah ya ce zai tsine wa mutum, to sai uba kuma ya ce zai tsine wa mutum. A da tsinuwar da Allah ya ce zai yi da tsinuwar da uba ya ce zai yi, yana ce Allah ina roƙonka ka tsine wa ɗana saboda yana sada zumunci, wanne Allah zai karba? Allah ɗana yana sada zumunci kuma ba na son wannan sada zumuncin, Allah na tsine masa, Allah kai ba ka tsine masa, sai Allah ya tsine masa? Haba komai bane mutum yake da shi, yake da ikon da zai zama to ya ce a shi kenan da iyayena sun kawai shi zan yi. A akwai abin da ba ka yi musu biyayya. Can baya mun karanta sahibu ma fi duniya ma'rufa, ma idan suka la ta'ata li makhluqin jiwala min halali bima asiyatil khaliq, ba a yi wa wani mahaluki kowaye shi biyayya in ya ce a saba wa Allah, ba za a saba mar ba, ba za a saba mar ba. To kuma wannan za ga cewa yana faruwa wani lokaci mata da miji sun rabu,
sai uwar ta ce wallahi in ka ƙara zuwa ka ci da babanka yana cikin yanayi in na sake jin labarin ka bashi kuɗi Allah ya tsine maka kai kuma sai ya daina ci da ubansa ko kuma shi uban ya ce wallahi in ka sake ka taimaka wai dangin uwarka ko waye kai Allah ya tsine maka Allah kuma wai sai tsinuwar ta bi ba haka Allah yake ba haka Allah yake kuma abubuwa sai mutum ya ga cewa akwai tufka da warwara to wannan shine saboda kar mutum ya ji tsoron wannan saboda shi biyayya yake ga Allah wa anhu daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من أحق الناس بحسن الصحابة قال أمك أو أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أبوك متفق عليه وفي رواية يا رسول الله من أحق الناس بحسن الصحبة قال أمك ثم أمك ثم أمك ثم أباك ثم أدناك أدناك والصحابة بمعنى الصحبة وقوله ثم أباك هكذا جاء منصوبا بفعل محذوف أي ثم بر أباك وفي رواية ثم أبوك وهذا واضح. wannan hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu kale yace ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulullahi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam man haqqun nas bi husni sahabati wani mutum ne waye a cikin mutane ya fi cancantar in kyautata masa qala ummuka yace mahaifiyarka qala thumma man yace to bayan ita kuma sewa qala ummuka yace sannan mahaifiyarka qala thumma man yace sannan bayan ita sewa qala ummuka yace sannan mahaifiyarka qala thumma man sannan yace sannan wa qala abuka sai yace sannan babanka muttafaqun alayhi Imam Bukhari da Muslim sau fi riwayar da Bukhari da Muslim suka ruwaito ya Rasulullah mutumin da yazo sai yace mana haqqun nasi bi husni suba waye yafi cancantar a kyautata zamantakewa da shi qala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ummuka mahaifiyarka thumma ummuka ya kare cewa sannan mahaifiyarka thumma ummuka sannan nan mahaifiyarka thumma abaka sannan babanka thumma adnaka sannan wanda yafi kusa da kai a wajen zumunci sannan wanda yafi kusa da kai a wajen zumunci wasahabatu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace sahabati dinnan mana haqqun nasi bi husni sahabati manufa as-sahaba ana nan bi ma'anar suhba ana nufin wato zamantakewa kyautatawa wajen zamantakewa shi ne ma'anar sahibi da ake cewa abokin zamanka wasu sahibi bil jammi da ya gabata a can ana nufin as-sahib wanda yake sahibinka wa qawluhu fadinsa kuma da yace thumma abaka sannan babanka to nan maimakon a ce abuka wannan larabci yake yace maimakon a ce abuka sai aka ce thumma abaka ce haka za huwa mansubun ya zo da fata a ba maimakon abu saboda wannan yana daga cikin alasma din da ake musu ai musu rufu'a da wawun a ce abu ai musu fataha da alif a ce aba ai musu kisra da yawun a ce abi to waɗannan suna daga ciki ce haka rawa mansubun bi fi'lin mahdhufin ban ba ana kaddara akwai fi'ili da aka shafe shi ba faɗa ba ai thumma birra abaka ma'ana ka kyautatawa mahaifinka wa fi riwayatin a wata riwayar ya zo a ce thumma abuka sannan abuka wa hadha wadihun wannan yana maganar lugha ne yana maganar larabci ne da lugha da abin nan wannan hadisi yana daga cikin hadisai masu girma wannan sanannen hadisi ne amma mutum ya fahimci yadda abin yake man haqqun nasi bi husni sahabati ko bi husni suhba waye ya fi cancantar a cikin mutane duka waye fi cancantar a kyautata masa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyarka ce sannan waye ce mahaifiyarka sannan wa sannan mahaifiyarka sannan wani a bayyane yake ko sannan mahaifinka ma'ana matakin ka kyautata mahaifiyarka mataki uku kuma wannan matakin sanannu ne Ubangiji subhanahu wata'ala yace wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan saboda sai Allah ya maganar mahaifiya wannan ishara ce a wajen mahaifiya saboda yanayin me dalilin da yasa ita za fara gabatarwa wajen kyautatawar saboda dalilai da yawa
dalili na farko shine dalilin rauni. Ya gabata a can baya, wa harrijukumullah haqqad da'ifaini, ina hada ku da Allah ne mawayya ku kula da haƙƙin raunana guda biyu. Ko can baya mun karanta cikin hadisi, muka muraji 40 mun karanta shi a can ba. Su waye masu raunin mata? To mahaifiyarka kuwa da mahaifinka ba raunin su dai ba. Saboda haka, saboda rauninta za a fifita ta. Wataƙila matan yanzu haka ba ka ce ya kuna da rauni kaza, ba ji mu ba don wannan ba ne. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ke rauni. Abu na biyu, su awanun ne, asiratun ne, a ƙarƙashi ne, manufa kamar fursunan yaƙi ne. Mun karanta ko a can baya ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahunna awanun indakum, wani ba kamar an killace su ne, an ce kamar a ƙarƙashin gudanarwar namiji. Shi ko wanda yake ƙarƙashin gudanarwa na fursuna yana da rauni, manufa ba shi da ikon yin abubuwansa. Wannan rauni na biyu kenan, wanda shi ya fi kamata a cancanta ya zamanto a yi ma. Abu na uku wanda ya zamanto wannan raunin shine halittar da Allah subhanahu wata'ala ya wa namiji zai iya jurewa, ya zamanto ita mace na takaitacciya ce. Ba takaitaccen wato bukatarta ne, wato bukatuwar da za ta yi shiga cikin gaggawa ya fi na namiji. Kawai da aka yi da shi wataƙila shekarar 80 sai ya ga cewa wataƙila sai fara tunanin a wani ya ƙara rushe wannan gidan, ya ƙara aure, ya ƙara waɗansu abubuwa. Ita kuma yayin da ta kai 50 menopause ya zo, ko ɗaukewar jinin al'ada. To wannan shi kansa tashin hankalin da yake ciki, wanda yake sanya ɗabi'arta ta canza gaba ɗaya, wannan shi kansa wani tashin hankali ne daban. Abubuwan jikinta ya fara salancewa, ya fara yana tafiya sai da supplement da waɗansu abubuwa. Namiji shi kuma ba shi da wannan, daga 80 ɗin nan sai ga ya fara sabuwar duniya. Kaga ita take da buƙatuwar ya zama. Namiji zai iya zamantowa yana 80 ɗin nan yana wace-wacensa duniya, da ita kuma tana waje daya. So da haka tana buƙatar husnul suhba shine ya zamanto abokantaka, shine. Sannan mahaifi zai zo a wannan mataki. Wadan suna kuskure hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba maganar da'a yi ba, biyayya. Waye zan fara yi wa biyayya? Manzo Allah ya ce mahaifiyarka, sannan mahaifinka, sannan mahaifiyarka, sannan ana uku in kaga dama ka bi mahaifinka. Ba haka manzo Allah bai faɗi wannan ba. Kyautatawar da zaka yi mata abinda ake nufi kenan. Idan da aka samu abin nan, wato inda tanazo, inda aka samu cin karan umarnin wa zaka bi? Umarnin mahaifinka zaka bi. Saboda ita ma a ƙarƙashin umarnin mahaifin da in ta ki bin umarnin mahaifin ta saba wa Allah. In ta ce mar tashi ka tafi, ce a zauna, kuma na ce ki ce mar ya zauna, sai ta ki ce mar ya zauna, ta saba wa Allah. Saboda haka a bambance, yanzu wani lokaci sai ga cikowa mutum ya ce ai kaza, tunda ni mahaifiya da ce ni kaza ni kawai, ba haka bane. Yanzu malaman fiqh suna da littattafai da yawa akan inda tanazo aka samu haqqut taqdim, wani haƙƙi ne zai zamanto a gabatar. Kuma ina jin nayi magana wannan a can wani karatu a can baya, a taɓa yin karatun a can baya. Saboda haka a bambance umarni, kawace a zo a warware, saboda ba a ba da umarni biyu a waje, a gida, manufa a masarauta ɗaya ko wannan masarautar ta daidaita, babu ita sai ta ruguje. Kamar yadda Allah ya ce lau kana fi ma alihatun illa Allah la fasadata din ne, sai an samu barna. Yi karkai a gida daya ba an samu barna. To waye yin sa zai zamanto ba za a tashi daga kai ba uba ne, sannan ita uwa. Amma wa za a kyautatawa sai a zo. Dama kuma haka Allah ya halicci dan Adam. Wani yana cewa yana kula tun abin nan sai ga ɗansa sai sun je makaranta sun da tun irin suna primary din nan. Sai dan alawa sai ya zo, da ya zo in an zo directly mahaifiyar yawanci a kitchen take, in suna ajiye jakar sai su tafi kitchen wajenta, yana zaune a cikin gidan, shi zai kaza duk gaba ɗaya ba, sai uwar ta ce kun je kun gaida babanku, ya ce wani lokaci yana ji sai an maimaita so ɗaya so biyu so uku,
sai sannan a zo a gaishe shi sai a zo bayan sun girma sai zaman to in aka lallabo aka dan sai wani abu sai a shige kicin din wani lokaci yana shigowa sai a ga za a miƙa masa sai a rike ba zai ya gani ba wai bai gani ba saboda ka'idar ka wannan magana da ku ne maza ka'idar ka kai a matsayin uba ka kyale ba za a taba fuskantar cewa kayi wani abin kirki ba sai ya samu ɗa wanda ya kai irin shekarunsa matsayinka a wannan lokacin in Allah ya kaddara mutum ya mutu sai ya rinka kullum sai ya tuna ka idan kuma kana da rai a lokacin ya samu abu shi yasa waɗansu da yawa yanzu bayan ya shekara 50-60 bayan mahaifinsa bayan ya ce kai Allah ina ma sai ya ji ko a cikin zuciyarsa ina ma mahaifinsa na nan yanzu ya tashi da kila ya je ko su dan zauna ko su ya ji waɗansu abubuwan sai ya ji yana wannan alhinin ya rasa shi so da aka kyale karka zamanto kai competition ai ina kallon su yaran banza suna abin nan sun fi fifita ba su fifita lokaci ne kowanne akwai lokacinsa lokacin zai zo saboda haka in ya zo ba wai dan zai ajiye mahaifiyar tasa ba amma zai fahimci cewa kai daidai da in ciya zai maka kai ba ku fita ba kai kashe wutan nan kai ku ɗauke waɗannan abubuwan sai ka rinka jin sautin wani lokaci yana zuwa maka in ka kalli 'ya'yanka sai ka rinka tuna cewa in ka faɗa sai ka ji cewa kamar mahaifinka kai ma faɗa an gaya maka wannan abin kana gani din za a bayar din kai ma ɗauke kanka baka gani ba shikenan sai duniya ta zauna lafiya sai ya zamanto bayan wani lokaci bayan ka tafi ai ka san wayan cewa Allah me yake cewa ne da ranar yabo ya kuke cewa da Hausa ne kada Allah ya kawo ranar yabo to ranar yabon na zuwa amma mutum ya kyale to daga nan ne wani lokaci za ga idan yaro ya girma ko yarinya ta girma sai kuma ga wai zumuncin ya karu da uban kuma kokari yake yi ni ubana a ni babana a ni ba duk wannan abin kakka ji haushi dama lokacin ne zai zo sai zamanto waɗannan abubuwa amma a wajen umarni ba a bada umarni biyu a gida umarni na uba shine a gaba sannan na uwa kyautatawa a ji a kyautatawa uwa a kyautata mata fiye da yadda za a kyautata wa uba saboda tana da rauni ba ta da shi ba ta babu waɗanda da aje a yi mata warin ƙara kuma wata tambayar guda ɗaya wannan mutum me fahimta aka ce ka kyautata mata ɗa ya kyautata wa uwa har sau 3 ba uba ba kuma bayanci wani abu a ciki warin gaya muku wannan yana nufin ashe ba komai uba zai ɗaukewa idan ɗa ya kai ya ɗauke wa uwarsa wannan abin kai uba shikenan a kyale ka dan kaga ba zai zama to ya ɗauke mata kai kuma ka ɗauke mata ba an bayyanta abin da yake nufi an bayyanta wani ba a je a ɗauke saboda shi a hutar da shi saboda namiji ba ɗabi'arsa ba ce dawo gida ya zauna yana jiran ɗansa ya kawo masa an gane ita kuma dama tana jiran a kawo mata saboda haka kai dan dauke wa uban wannan abin idan ka dauke musu su biyun amma ita dai shi aka bayyana cewa misali ka dauke ba zai zo ya dauke mata kuma za a ce ai uban ku ne baya mun komai dama shi yasa aka ce ummaka din summa abaka summa adnaka din an bayyance wannan abu saboda haka ya je yayi amma kuma wannan abin da yayi kai saboda shari'a ce ta ce ka yi amma ya ce yanzu ɗayi ka kawo ƙarfin da za ka yi sun ma adnaka sannan makusantanka waye ya fi kusa da kai haga yan uwanka waɗanda suke misali ga su uwa ɗaya ko uba ɗaya ko abin nan waɗannan su ne adnaka sannan dangin babanka wanda suke babbanninka wanda suke kawunanka waɗannan duk gaba ɗaya wannan ka kyautata zamantakewa da su kuma kara hadisi daya wa anhu an karbo daga Abu Hurairah yau hadisin din Abu Hurairah zamu karanta radiyallahu ta'ala wa anhu an karbo daga Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala raghima anfu thumma raghima anfu man adraka walid abawayhi inda al-kibari
أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة رواه مسلم. وعنه أنكر بولك النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم لقى النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي رغم أنفو الله يترمز هنشن ثم رغم أنفو الله يكار ترمز هنشن ثم رغم أنفو الله كم يكار ترمز هنشن من أدرك أبويه وند يرزكي إيايانسا عند الكبر باين girma ya zo musu ahaduhuma ɗaya daga cikinsu ne au kilayhima ko dubiyin ya samu falam yadkhul aljanna amma bai shiga aljanna ba. Allah wadaran wannan Allah ya turmuza hancinsa ba Allah ya wulakanta shi. Rawahu Muslim, Imam Muslim yazo. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana wani abu muhimmi. Ashe idan iyayenka Allah ya sa ka shekara da su ka girma da su suka girma da kai to kai kawai kana da kofar aljannar ka a buɗe take. An fahimta? Saboda kofar aljannar ka a buɗe take, saboda haka ka ribaci wannan. Shi yasa da yawa daga cikin magabata salaf idan mahaifinsa ya rasu sai ga ya kama kuka a ce me ya hankalin ka ya tashi ya ce kofofin aljanna ne an rufe ɗaya. Da kofofi biyu ne kawai ta in ka ga dama ka shiga ta nan ko ka shiga ta nan, kawai aljanna free falo kawai ka shishige kawai ka shishige. To haka in mahaifi ya mutu an rufe ɗaya, mahaifiya ta mutu an ƙara rufe ɗaya, kofar aljanna kuma to sai kai da gaske. An bayyanci wannan hadisin yawa saboda in fara kawar da mutum daga wancan tukuna, saboda wani ya fara tunanin tashin hankalin. Ai abin nan albishir din ake za a fara gaya maka. Albishir din shine ashe iyaye kofofin aljanna ne, musamman girma ya zo musu, wanda za zamanto su fara rikirkice maka, zamanto suna yin abin da ba daidai ba, is koma irin yadda kai kamar yadda a wancan satin muke ba suke faɗa. Wani kisa da na karanta a bangaren turai ne aka ce abin ya faru, ya ɗau babansa ya mar ado, baban irin yawuna zuwa mar dalala ɗin nan da waye, an ce mutumin ya ɗauke shi ya kai shi irin hotel ɗin nan da ya fi kowanne tsada a turai. A yan an ce maka hotel na da tsada a turai, wanda suke zuwa turai su za su gaya mana, za ka je wani lokaci za ka ci abincin dala 7,000, 5,000, 1000, to mu ce 3,000. Kaje ka ci abincin dala 3,000 plate daya, miliyan nawa kenan? Miliyan 4.5 plate. Ya je ya kai shi, to kaga wanda duk zai shiga wannan abun wataƙila sai ka yi irin kure abin nan dinnan, kana neman ka sha hankalin wata dinnan, shine za a yi dating dinnan, a je a ɗanci ka zo kuma gida kai kuka yadda kake so. To irin wannan sai ya ɗau babansa ya kai shi, aka zauna irin kowa ɗin nan ya haɗu a irin ana ta abin nan ɗin nan, sai zamanto sai yake ba baban abinci, yana taɓata rigarsa, yana ta abin nan ɗinsa, ya wuna da lalaye ci ya bashi, ya ɗan goge mar da hankici, uban ya ci ya yi waye, sannan bayan ya tashi ya goggoge masa rigar, sannan ya ɗauko shi ya je biya, sannan suka fita. Shi ne waɗanda suka biyo shi suka ce da yau ɗin nan ka canza mana tunani, saboda da wuya ga mutum ya yi wa babansa wannan alfarmar, saboda ɓoye shi zai rinka yi, balle ya ɗauke shi ya kai shi irin wannan wajen da za a kashe kuɗi mai tsada. Shi ne aka ce wannan tunanin da kai wani irin tunani da ka bashi, ya ce a'a ya yi min irin wannan lokacin ina ƙarami, ni ma ina ci ina ɓata riga, sai na ga cewa ya kamata in rama mar wannan abin da a lokacin bai ji kunya ko bai ji nauyi kan cewa ina ɓata abin nan, bari ba zan kai wannan yaron ba, bari in kai shi, ni ma in kai shi in ga cewa wannan abin da ya ni ma in ji daɗi irin abin da aka yi min nayi. Za ka ji mutum yana ɓoye-ɓoye yana ɓoye, me abin ɓoyewa cikin uba? Me abin ɓoyewa cikin uba? Musamman in ya zamanto ya tsuho ma yana ba mu nan Allah ya kare mu har yanzu ba mai faru. Can ne za ga ai ba kaiwa suke ba, yanzu a kasar Masar da waye yawanci abin da suke yi sai a ɗau uba ko uwa ɗin sai a yi tafiya da ita, kamar misali kai hanyar ɗan batta ko waye, sai mutum ya ɗan samu sai ya ɗan yi parking, sai ya ɗan rubuta takarda da Allah wannan tsohuwar wanda ya ga zai iya taimaka mata ya kai ta gidan gajiyayyu ya kai ta, kawai sai ya sauke ta ya ajiye ta da ɗan kayanta, kawai sai ya gaba.
sai ajiye ta kawai a kan hanya, kai kuma kana zuwa kaga tsohuwa a rikirkice da waɗansu abubuwan, waɗansu ma sai su yi da Allah za mu dawo gaban nan zai zo kaza da kaza a yi mata ƙarya, tana ta jiran ɗan duk wanda zai ɗauke ta tubure ta ce ɗana ne zai dawo, ba zai dawo. Shine sharrin turai, sai tum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mutum ya je gidajen, mutum yana karanta abin da yake faruwa a gidajen wato gajiyayyu na waje, abin ba daɗi sosai. Shi yasa kwata-kwata wani lokaci ana ta tunanin ya kamata a fara a nan, kwata-kwata sai ka ji cewa bai kamata a yi, dan kar wani ma ya samu ƙarfin gwiwar wani lalataccen ya zo ya ɗau uban sai je kai shi. Abin ba daɗi in kana karanta, ba daɗi. Kada ka Allah ya kawo mana wannan bala'i. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa kai in dai mutum ya tada iyayensa bai yi abin da zai, saboda 'yan kwanakin kaɗan ne, an wahalar ba mai yawa ba, wahalar da mutum zai sha da su ba mai yawa ba. Haga ba da magani ne yawanci, dan wanka da dan kulawa da mutum zai yi, shikenan za ga abin ba, abinci ba iya ci suke mai yawa ba. To amma ko mutum bai kyautata musun da zai shiga aljanna ba, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah wadaran wannan, Allah wadaransa, kuma Allah wadaransa, in dai ba su shigar da shi aljanna bayan sun girma. Kafin su girma za a ga cewa ruwansu da kai sun dogara da kansu da waɗansu abubuwa. To amma a nan na san kissar wani mutum a nan Kano, Allah ya zaba ku san shi kuma ba ma ku ya gane shi. Allah subhanahu wataala ya bashi kuɗi sosai, ma'aikaci ne na gwamnati kuma ya zamanto ya kuɗin sosai. Baba mutum wani ƙauye ne cikin local government ɗin nan, mahaifiyarsa irin tana ganin ɗanta ne Allah ya kuɗi da waye, takan zo da irin kayan ƙauye ɗin nan, misali ka ɗan tara kuka da waɗansu abubuwan ta zo gidan. Matar ta ce masa ita ba za ta iya karɓar wannan ba, tana zuwa tana ɓata musu abin nan tiles da waye na gida, saboda haka gaskiya sai ya ɗau mataki a kai. Saboda haka sai dai wannan haka yi cewa uwar ta daina zuwa, in dai sai dai in ki bari in baban an samu ni na rinka zuwa, amma ki daina zuwa. Mutane nan da ranta a dan kakwai da can an magana turai kawai kuyi tunana a turai, a nan din akwai masu yi. Wallahi mahaifiyarsa ba ta iya shiga gidan mu, ballantana yan uwansa su zo kofar gida ko waɗansu abubuwan, ina babban ma'aikaci ne, Allah kuma ya bashi ya arama. To wannan ka bashi lokaci za ga yadda karshen zai zama, sai Allah ya yanke abubuwan, ko da ya mutu da kudinsa amma Allah sai ya yanke mar jin daɗi cikin zuciyarsa, ko kuma ita kaga ta yi mar abin da ba zai taba tunanin. Akwai wanda kwanan nan wani yake gaya mai, yake ban labarinsa shi ma irin waɗannan abubuwan da suka fuskanci waɗansu abubuwa, kawai sai aka je aka ɗebe takardun gidan da waɗannan abubuwan da waye sai suka gudu, da ita da 'ya'yan da waye sai suka rabu da shi, kuma bai san inda suke ba. Ko da an tashi na jin ko ya tunanin ya kara aure ne kawai bayan ya tsufa irin ya haura 70 din. Don ka bincike shi za a ga cewa dama ya raba hanya da shi da danginsa, san sada zumuncin so bai san komai ba. Akwai ɗaya daga ciki wanda shi ma kissar ya rasu, ya mutu lokacin da sai dab da zai mutu tukuna sannan ya kira su, babba ne ya rike mukami mafi girma, ana kuma dan Kano ne, Kano madin ma dan cikin Badala ne. A lokacin da zai mutu a Germany, lokacin ana mutu an fa mutu a Germany akan Ingila da abin nan din, da Germany yake zuwa, a Germany ya mutu. Ya sa aka ɗau jirgi musamman aka ɗebi ɗan uwansa aka tafi da babban wansa da waye, babarsa ba ta gushe ba tana sayar da irin hanjin ligidi da waɗannan abubuwan anan, ta mutu a nan unguwa. Aka ɗebe su aka tafi, dama wallahi ina son gaya muku ne, ina da kaza wallahi kaza da kaza, bai san da su ba, da shi da matarsa kawai su da yayansa can. Wayin babban wayin ce dama kan wannan ka gayyato ka kira mu, na ruwan mutu da shi, tashi kai mu da bi. Yana cikin wannan bakin cikin mutuwar haka Allah subhanahu wataala ya kaddara mu. Wala ga cewa bayan sa din Allah ya yanke, yawanci ma mutane ba san shi ba nan garin. Hadin waɗanda sun taɓa jin kissarsa, amma dai ba sai na ambaci sunansa. To wannan mutum ya ga cewa an yanke wannan zumuncin ba daidai ba ne. Musamman da girman iyaye, girma idan suka girma kawai ka lallaba su, kuma kakka yi tunanin za su yi maka daidai ba.
wallahi da ka san yaro ba zai maka daidai ba haka suke yi. Wanda Allah ya kaddara iyayensa sun girma da shi zai ga waɗannan dan kankanin abu sai ga an bata maka rai ya ɓaci sai ya maka kwana 3 ba ya ma magana ka zo salamu alaikum na shikenan sai ya ɗauke kai wannan dan abu ne bai kai ya kawo ba za ka nan ɗauko ka bashi shikenan ba waɗannan abubuwan kuma wani abun kana ganin kai ba daidai ba ne likita ne ya ce kar ka bashi kai kuma ka zo ka ɗauka sai ya daina ma magana. wadda haka nakan ce da yawa idan shekaru sun wuce yanayin yanayi in likita ma ya ce karka yi wani abin shi kuma ya zai yi marɗabi a wallahi karka bi likita kawai ka san wata dabarar da za ka yi kai in kuma lalle kai ne sai an yi wannan abin ka sa wani ya yi karka yi wallahi ba zai fahimce ka ba. kawai abokinmu a nan fage yake yanan daidai layin plasco yana gaya babansu kankara yake sha ya kai shekara 80 da wani abu aka je aka yi ina jin a gano ko pneumonia ko wani abu kuma likita ya ce daina. Suka yi kokari duk masu kantinan da suke sayarwa haka zai shekara 10 wani abu da rasuwa ko zai kai 20 duk suka ce mai a daina sayar da kankara sai fuskanci 'ya'yan ne suke yi. Mun san masallacin idi yake zuwa can lokacin waɗannan kantinan a nan yake zuwa ya sayo kankara ya ci kuma kankara ce ta yi ajalinsa. Sai ya ce da kun sani kun kyale shi kawai ya ci gaba da shan hawansa saboda in dai za ku yi amfani da kankara sai kun tuna shi. Kuma wannan ni ina gaya muku wannan bit tajriba ne duk abin da likita ko wani ya ce karka bashi wanda in yana bukata bayan ya mutu a wannan abin nan din sai ya zame maka in ka ga abin sai ka tuna shi sai ka ringa ji a cikin zuciyarka me yasa baka bashi ba saboda ba zai hana ba don kai baka bashi baka iya in kai kana ganin lalle sai an hana sa wani. Man ba ina nufin in shekaru sun yawa yana ɗaya daga cikin abin da nake jin daɗin wata likita ya ke cewa likitocin zuciya na ba cardiologist ce mace ce na yan nan cikin gari ce ina jin wajen jakara ce ina jin an ce first female cardiologist ce an ce ta bar abin kan kamar ta dawo murtala ban sani ko ta ƙara koma last fita da mahaifi na yi ina tuna na kai ta je ta yi mar ECG ta yi mar test ta yi mar waye kuma muna tunanin za a yi mara aiki sai dai ce malam karka yadda wani ya yi wa mahaifinka aiki ko da 80 da wani abu an haura da yawa ci kakka yadda wani ma zan baka magani kawai wanda zai zamanto ya rinka yin kasa da shi amma karka yadda a ce za a yi mara aiki karka yadda a yi mara kaza saboda ba abin da zai dawo a jikinsa ya yi rauni kuma akwai dalilin raunin nasa is obvious na jin na taɓa faɗa a karatu is obvious ko kai ba zai dawo ba saboda tun da aka yi mara rasuwar mahaifiyar shikenan kuma sai ya zama kawai mu ma ɗin dai kawai yana kallon mu ne kawai gamu nan gamu tun da abinci baya jin daɗin sa ko me zaka ba daidai ake yi ba ko me saboda kawai tunanin wannan abin to wannan abin ya yi min daɗi sosai da a ce wani likitan ce ba consultant ba ce sai da ce lallai sai an yi kaza sai an yi kaza sai an yi kaza sai ka zo ku sha wahala amma akwai lokacin da kawai abin fa ya wuce lallaba za a yi maganin da muka siyo mar antibiotic ina tunanin cewa bai sha ko ɗaya daga ciki nan bai ƙara kwana 4 ba ko 5 haka shikenan sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a mu tsaya nan insha Allah Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ya ji kanmu samu a cikin aljanna ba tare da hisabi ba. Yan uwanmu da suke Sudan Allah ya yaye musu damuwar da suke ciki. In ga bala'in da ya faru da yan uwanmu da suke cikin Gaza, in ga yanzu a sharrin da ake musu dama wancan kwanaki haka kawai aka sa su a jirgi sai aka kai su wata ƙasa. To yanzu an ƙara kawo South Africa. Tun 150 kawai babu ko passport ba komai har kayan su ma ci aka kai su aji. Haka aka sauke su a South Africa jiya. Saboda sai an kore su ne daga Gaza din ta yanda wadda haka Allah ya kawo musu agaji Allah kuma kada ya ba su ikon zartar da abin da suke son zartar Allah kuma subhanahu wataala ya shiga cikin al'amuransu. Wannan abin tashin hankali da ya faru a unguwar mu mun ji kuma ba unguwar mu bane gaba ɗayan Kano ne tunda abin da zai zama to ya faru da rana ba da daddare ba kaga wannan abin tashin hankali ne shi mijin tabbas tashin hankalin da zai shiga ba kalan bane a ce matanka guda biyu a kashe su da rana kuma ba a samu wanda ba a san wanda ya kashe su din ba shi ga wannan tashin hankali ne ba karami ba. Allah subhanahu wata'ala ya hakurkurtar da zuciyarsa su kuma Allah ya sa
sun yi shahada wannan zalunci da aka yi musu. Kuma waɗanda suka yi wannan al'amari Allah kada ya basu su huta, Allah ya tona musu asiri duk inda suke. Allah subhanahu wata'ala kada ya ƙara mana irinsu a cikin wannan al'umma tamu, Allah ya yanke bayan irinsu, Allah kada ya ba su damar ya zamanto su yaɗu su karfafa a cikin yin wannan abu. Kuma na ragowar garuruwa muna jin yadda wannan abubuwan yana karuwa, ɗauke-ɗauken mutane. Shi ma na hira da 'yan wanda suke wajen garin suka ce ai wanda ake buga a labarai ba komai bane akan hakikanin abin da yake faru. Ya kamata mu tashi tsaye da addu'a, kuma mun yadda da Allah subhanahu wata'ala yana amsa. Ya kamata mu tashi mu yi addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali. Allah kuma kada ya ba su dama su mayar mana da gari wato wajen tashin hankali, wajen da mutane za su fara guduwa suna barin inda suke. Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin su. Allah ya shiga cikin al'amarin ya kawo mana mafita ta inda muke tsammani, ta inda ba ma tsammani. Allah ya yi mana. Sannan kuma gaba ɗayan ƙasar ma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mana wannan sharri da tura suke neman mu da shi. Allah subhanahu wata'ala ya mayar da kaidin kansu. Allah kada ya ba su ikon zartarwa. Allah ya tarwatsa al'amarin su da shirin su. Allah subhanahu wata'ala kada ya ba su ikon cutar da koda mutum ɗaya a cikin mu. Allah subhanahu wata'ala ya kawo kwanciyar hankali a garuruwan mu. Allah ya sa albarka a cikin zuriyar mu. ƴaƴan mu Allah ya inganta tarbiyyar su. Fatan mu Allah ya zaunar da mu da su lafiya. Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke da aure Allah subhanahu wata'ala ya rika musu, waɗanda kuma suke nema mazansu da matansu Allah subhanahu wata'ala ya auren mana da su. Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikin al'amuran mu. Allah ya yafe zunuban mu. Allah ya gafarta wa iyayen mu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya kaskanta kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim. Barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.